suna cewa kafe cijewa. A'a ba ku gane ni ba ne, ni wani irin mutum ne dangane da mawqifin zulli inda duk zan kaskanta na kan ja da mai. Girmama kai daban, girman kai daban. Girmama kai wajibi ne, amma na biyun fa haramun ne. Ke da self-esteem, mutunta kai ya girmama shi, to ukrima dole amma. Kwana ba mu ganka ba sai ka ce na sani. Zurghibban ne tazdad hub, tare da aboki an samu mukami ya zama chairman ya zama commissioner kaza kaza, to ka fara jan kafa. Allah telling you, shi ya kamata ya neme ka. Amma bini kwaɗayi ka rike tsohon kwaɗayin ka je wurin shi, wallahi sai ka wulakar. Yace na ce ka zo, Allah tana malami shi ku gaya ma his excellency akramaka Allah ya zo. Ta ce ku ce malam an ce ya zo ne, ya girma fa